kalki sama ta wanda ba ku yi daidai ba su mai kin dabi'a ba za ki huda na sani ba kai ma kasar zuciya karka sama ta wanda ba ku yi daidai ba su mai kin dabi'a ba za ka yi huda na sani ba su ne galkuwar ruhi mai sa rayuwa sauyi an so ka kai kai ba kai ba damuwa in soyayya ma tarko ba kai ba bin iko ko da kai gangan ko sai an tauna maruwa ni kan dai har wayau kinana ba kan ke baki tunani ba dai kina da saurin ra'ayi zan soki yodu Yesu na wazan yi ma bayani ne ko ba za ka gano ba hanya ta da taka a cikin tafiyar so ba mu daidai ba shi so kaddara ne ba wanda ba za a yi jarraba ba duk matsayin mutum da ya kama ba za a yi yau zama ba so zuciyata ke ta zaba ba wata wanda na kasu zuciya ba ke kadai ba a ni dai ban aminci maka zuciyata ga wanda ta bai wa sirraka da shi ta yarda kuri asuba kuma ban sanya ake ba wa zai minni tarba yayi rarrashin zuciya ta in so ya zama cuta hakuri ne maganinta san ma so wani ka wahalta ba ci ka buri man da fata ni na fahimci so ashe ba karfi bane ba dalin dukiya ba za ya mallaki zuciya ba da kai gangan ko sai an tauna maruwa